بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا أما بعد جماعة مسلمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Muna gode ma Allah Ta'ala mai kowa mai komi mai iko abu sa dukkan komi. Allah da ya sake ba mu damar ci gaba da karatun mu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Sabilul Huda a nan unguwar Gawan Katare da Magaram. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala abinda za mu faɗi Allah sa albarka a cikin shi. Idan ba ku manta ba yau muna goma da watan Ramadan. Goma da watan Ramadan, masha Allah tabarakallah. Shekara ta 439 hijira annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wanda ya daidai da 25 da watan 5 shekara ta 2018 miladiya. Muna cikin wannan sura mai tarin albarka wadda ake cema suratu Maryam. A daren jiya mun tsaya akan aya ta 69. Yau za mu tashi kan aya ta 70 insha Allah. Amma ba mamaki ka dan ja baya aya 1 2 don a gama zancen gaba daya. Muna roƙon Allah dai abinda zamu faɗi Allah sa albarka a cikin shi. Mi Allah ya ce. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Fa wa rabbika lanahshurannahum wash-shayatina thumma lanuhdirannahum hawla jahannam jathiya. ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا أدرن جيا من كاو بيان من كرشي عند كاو بيان من كرشي وند زي شغا الجنة آخر من يدخل الجنة mutumin na karshe wanda zai shiga cikin aljanna mun yi bayani yanda wasu daga cikin kafirai suke musan halitta Allah suke ganin cewa Allah subhanahu wataala ba zai tada ba kasissa radaddaga gubancin mu mutum mun ragardage Allah ba zai tada mu ba sai Allah ya ce fa wa rabbika ina rantsuwa da ubangijinka Allah ya rantsa da Allah da kanshi zati ya rantsa da Allah da kanshi yace lanahshurannahum sai mun tada su gaba daya kowa sai ya tashi washayatin da su da shedannin gaba daya thumma lanahdirannahum kuma sai mun kawo su haula jahannam gehen jahannam jithiya ay gurhwane kowa sai ya zo kowa sai ya taso sai an tashi shine muka bada misali jiya cewa yin abu na farko shine zai yi wahala koko in ya lalace a tada shi inda mutanen busu gane ba su karga cikin kafirai halitta ta farko Allah subhanahu wataala ya halice mu bai gani ba a gurin kowa shi ya kago yayi halittar shi babu wanda ya gaya ma babu wanda ya shawarta ba kofi kole bane a kawai shi ya kirkiro abin shi yayi to dan kuma ya lalace kuma zai kasta da mu bai yiwa shine ai Allah ya ce a cikin suratu yasin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-izama wa hiya ramim sai aka bashi amsa daidai a hankalin shi wani ne kahuri ya dauko wani kashi raddagege zo yace ma annabi a makka yanzu a tada wannan wannan wa zai tada shi wannan sai Allah ya bada amsa yace ga yame yuhyi alladhi ansha'aha awwal marra wanda yin shi da fari shi zai tada shi kenan yin bai ba wahala tada shi zai yi wuya wanda ya kirkiro velo yayi velo dan kaca ta cire ya kasa damka kace ko dan priwul ya lalace ya kasa damka priwul din shi ya kirkiro ka hobe gani ba a gurin kowa to Allah ya ce sai ya tada mu sannan aka tada mu gaba daya da kahuran gaba daya da shaydannin gaba daya thumma lananzi anna min kulli shi'atin Allah ya ce za mu tsamo daga cikin kowace jama'a ayyuhum ashaddu ala rahmani itiya
wane ne mafi tsaurin kai butulu shaki ja'iri wane ne shaki sai mun tsamo shi tun da fara an jewa ma wuta amshi ki taba kamun a fara la haula wala quwwata illa billah sai Allah ya ce thumma lanahnu a'lamu bil ladhina hum awla biha siliya kuma mu ne muka fi sanin daga cikin su wane ne ya cancanta a saka shi cikin azaba Allah ya yi sani ya san wanda zai shiga azaba ya yi sani daga cikin dukkan huran wannan wane ne mafi cancanta a saka shi cikin azaba wannan Allah ya yi sani sai mi gaba wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya ثُمَّ نُنَجِّي الَّذِينَ اتَّقَوْا وَنَذَرُ الظَّالِمِينَ فِيهَا جِثِيًّا ita wutan nan Allah yake ce mana wa in minkum illa wariduha inna lillahi wa inna ilaihi raji'un subhanahu wa ta'ala da yace wa in minkum illa wariduha babu ɗaya daga cikin ku kowa illa wariduha sai ya fita cikin ta ya wuce kana ala rabbika hatman maqdiya wannan al'amarin ya tabbata a gurin ubangijinka abin zartaswa magana ta kare hatman khalas an buga kashi an gama kowa sai ya biya wuce in aka yi wannan thumma nunajjil ladina taqaw Allah ya ce kuma sai mu tserar da waɗanda suka ji tsoron Allah wa nadharu zalimin kuma mu bar azzalimai mu bar su a ciki fiha jithiya suna gurhwana a cikinta to akan wannan magana cewa kowa sai ya bi ta wuta ya huce malaman tafsiri sun yi magana guda biyu wasu da farko suna ga cewa a wutar ce yanda Allah ya ce za a bi a huce sai an shiga cikinta an huce kowa sai ya shiga cikinta ya huce amma su mumunai Allah ta yi aithin manunajin ladina taqaw sai mu tserar da waɗanda suka yi da taqawa Yaya wutar za ta zame musu sai ta zame musu kamar yanda ta zame ma annabi Ibrahim a nan duniya bardan wa salama za ta zamanto musu bardan wa salama da sanyi kuma na aminci ba sanyi wanda zai same mu raba la ilaha illallah lalle Allah mai iko ne a bisa dukkan komai wuta ce aka ce ta yi sanyi kuma kar ta same mu ra sai aka ce wa salaman sanyi na aminci ya shiga wuta kuma ya dinga jin sanyi to haka za ta zame ma mumunai idan suka shiga saboda Allah ya ce kowa sai ya fita ciki ya wuce amma su mumunai za ta zame musu bardan wa salama sanyi na aminci can wani wuri Allah yake cewa la yasma'una hasisaha ko wani firgicinta da wani zahinta da wani mai busu jin komi wannan ita ce magana ta farko ta malaman tafsir magana ta biyu suka ce a'a ana nihin sirat dan shi dan shi sirati kowa ya ji ana cewa sirati ko shi a saman wutan ne yake yanda za a bi a wuce daga ka huce shi ne ka ketara sirati ka huce wuta gadal wuta kenan hucewar wannan ta gadai ita ce ake hadi a cikin wannan aya wa in minkum illa wariduha kowa kuma ta ganin zai bi ya wuce ya zawwa zai sirmiya ciki in ka hure ne kuma in ya hwada ciki ba daga ya hwado ba ciki shikenan anan zai tsaya a'a zai yi ta gangarawa sai ya je inda ya cancanta a sa shi kasu gidan kasan shi anan zai makale domin ita wutai kamar yanda kuka sani gaba ɗayanta ana ce mata jahannama amma kohol hwari ce gurin hwari mai dan sanyin shine jahannama na kasan shi mai bi mishi lazza na kasan shi huttama sai sa'ira sai sakar sai jahim sai hawiya la haula wala quwwata illa billah hawiya kinnan ba wani gidan dadi bane kaka ji an ce hawiya ka ce wani abu a'a musiba ce wanda take yi tace Allah ya ce innal munafiqina fi ddarkil asfali minan nar munafikai suna kadarko na kasan na wuta sannan idan ka huriya gangaro za a naso shi cikin wutar wannan fi amadin mu maddada a cikin katangu mai kakku kamar tano haka ka hwahe nan he ka damka
kuma ka fahe nan ka damka a cikin wannan za a gangaro da shi gangar iya tahiya sai ya je inda za a gidan kasan akan hanya wannan wa mayuguni an humaluhu idha taradda lokacin da ya gangaro dukiyar shi bata isa ba ta tare shi a mai da shi insha Allah ya tahi magana ta kare tunda Allah ya ce khuduhu fagulluhu thumma aljahim salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 dhira'an fasluku an darme shi an mai tirde da tab an nasa shi ya gangara ya tai to kun ji irin yanda take Imam Malik yake cewa Imam Malik bin Anas kan wanda za a ma wankan zunubi idan mutun ya shiga abai wanka da sauransu a dan hore shi a kallishe wanda mutun zai yi shekara 80 shekara 80 kuma ba ta muta duniya ba shekara 80 ta lahira ya take fi yawmin kana miqdaruhu a wata aya ko shekara 50 shine wuni guda shekara 50 wuni biyu 50 wuni uku a haka za a yi sati biyu a haka za a yi wata a yi shekara 80 la hawla wala quwwata illa billah Allah kiyaye. To kaga abun ba abun wasa bane ba. Dole ka koma ka tsaya ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba abun wasa bane. To akan wannan malaman suka ce siradi ake nihi. Siradin nan shine shiga wutar wannan wa in minkum illa wariduha. Amma mutanen kirki daga sun zo dama Allah ya ce la yasma'una hasisa ko? Wasu wulik sun huce tidi sun tai. Wani da jantiki, wani da sirmiya, wani kaza, har zuwa akhir man yadkhulul janna, na ƙarshen wanda za shi shiga aljanna, wanda muka yi bayanin shi jiya. Wanda shi daga ya shiga an ida shikenan an rihe aljanna, tab babu wani wanda zai sake shiga cikin ta kuma. Allah sa ya iske mu a ciki. Allah sa mu yi aikin kirki. To wannan shine magana biyu ta malaman tafsir akan wannan. In wannan ta farkon ce ko wannan ce ma duka dai an shiga. Ko ta farkon ce an shiga ko ta biyun ce ma an shiga sai Allah ya ce mi wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina kafaru lilladhina amanu ayyul fariqain khayrun maqaman wa ahsanu nadiyya Allah yace wa idza tutla alaihim ayatina idan kana karanta musu ayoyin Allah daki kuzo ku yi imani da abinda Allah yace kuzo ku yi imani da abinda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana wa idza tutla alaihim ayatina bayyinatun wadihatin qala alladhina kafaru zakaji wadanda suka kafirta wadanda zukatansu ta yi tsatsa kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun zukatansu ta lullube da tsatsa ta yi duhu bisu sauraranka saurara wanda za su yi imani zakaji suna cewa me za su ce lilladhina amanu ga wadanda suka yi imani suke cewa to kun ce azo ayi kaza da mu da ku tun nan duniya ayyul fariqaini khairum maqaman wa ahsanu nadiyya da mu da ku jama'a wannan ayyul fariqaini wata jama'a ce khairum maqama tahi mazamni mai kyau a cikin mu da muke gidaje mu kun gansu gidaje masu kyau ku kuma ga kunan inda kuke rade wa khairun nadiyya kuma wanne suka hi gurin mazamna gurin hira na kirki na garari fada ta kirki ta suwa ta hi kyau suke ce musu in an ce maqaman gurin zama na gidaje nadiyan kuma gurin zama na hira kenan da wannan suke musu alfahari mu kun ga gidajen mun ga kaza ai a lahira ma mu in akwai ta ma mu haka muke waye hi jama'a mai kyau waye hi gida mai kyau waye hi mazamni mai kyau za ku dinga cewa mu zo kuma mu dinga bin ku kuna haka sai Allah ya ce mi wa kam ahlakna na'am wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ahsanu athathan wa ri'ya wai abun mamaki ko da yaushe alfahari suke da dukiyarsu a nan duniya Allah kuma yana gaya mana wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa ai da dukiyar nan taku da biyan nan naku
ba sun kasance ba wanda za su kusa ba in kana da dukiya ko diya ba wannan bane ba kake kusanta da Allah sai kai aikin kirki su abinda suke yin ma'aunin su kawai mai dukiya shine wanda yake tare da Allah shine na kusa da Allah shine ma'aunin su wanda yake da diya yake da dukiya a gurin su sune na kusa da Allah shi kuma al'amarin ba al'amarin dukiya bane eh taban in Allah ya baka dukiya ana so kai aikin alkhairi sai ka samu duniya da lahira amma ba kai ba aikin alkhairi da ita ai kaga bane Allah ya ce wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya ka nemi gidan lahira da abin da Allah ya baka wannan dukiya in Allah ya shimfida ma ita dan ka nemi lahira ka ne ka ba talakawa ka ci da su musamman a cikin wannan wata na Ramadan wanda cidawa ciyeswa ciyeswa a wannan wata take da lada lada na mamaki idan ka ba mai azumi abinci za a bashi za a baka ladan azumi wani daban me yahi wannan saboda haka ciyeswa da saraka a cikin wannan wata ladan ta alullumke yake maimakon ba a cikin wannan wata ba kuma kowa iya iya yi masallacin ungo ku kai abinci ka huddo masu azumi musulmi su ci ka samu duk ladan wanda ya azumi a ranar ka samu ladan azumin shi mutane yanda suke musabaka a gurin neman lada mun zauna da wasu ƴan uwa wata ran za a yi abinci lokaci ya yi ɗauko da bino da ya yi kawai sai ya miƙa ma wannan kusan shi wai ya ci daga hannun shi shi ya fara ba shi amma kai yanzu in kana an yi kiran sallah da ka ɗauko bakinka zaka kai ko shi da ya ɗauko sai ya miƙa mai ya karɓa ya ci ya samu ladan azumin shi ku duba yanda mutane suke da wayo suke da hikima su dai su samu lada ladan nan dai a same shi sabiqu ila magfiratin min rabbikum ku yi tserere zuwa neman gafarar ubangijinku haka Allah ya ce idan kaga mutun yana aiki na alkhairi za ka yi tashi kai ma daman kai ne kuma in kana dama ka dinga yi ba tare da gurin nashi ya lalace ba amma matukari abinda za ka iya zaka yi sai Allah ya baka daidai ladanka ciyeswa tana da muhimmanci musamman a cikin wannan wata to guri da alfahari da dukiya ba shi bane kusanta da Allah mun yi bayani karatunmu na shekaran jiya akan cewa jingina da babban rumbu ba ta hudda yunwa ko ba haka bane ummi gare ka unwa gare ka unwace irin dukiya gare ka idan har baka bautata ma Allah ba baka bi ba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam to ka san kayan banza kake saboda Allah ya ce da dukiye da diyan bisu zaman to wanda ba su bane ma'auni wanda ake aunawa kai kana kusan Allah ko baka kusan Allah ashe aiki na kirki shine ya ishe mu isara ku duba Allah ya ce wal asr innal insana lafi khusr to nan an gama gaba daya Allah ya rantsuwa da zamani ko na al asr ya ce lalle irin nan na mutun iya cikin asara ya tabe ya lalace sai aka zabe wasu aka ce banda su illal ladina mi amanu daya wa amilu salihati biyu wa tawasaw bil haqqi uku wa tawasaw bis sabr kun ga wannan siffofin su kai ne bisu tabe ba ashe duke ka ba ita ba ake mi kiyasi da ita da yawan diyan ka ba su bane mizani a wannan abun guda hudu su samu a gare ka to kai ne kadai baka tabe ba illal ladina amanu sai wanda suka yi imani shikashikan imani guda shida da shikashikan musulunci ka gama su gaba daya ka yarda da su kuma ka aikata su illal ladina amanu dan na gaya muku ka'idal kalimatu amanu iman da kalimatu islam a cikin tafsir suna da ka'ida da islam da iman a tafsir suna da ka'ida duk inda ɗaya ya zo ɗayan bai zo ba to zai ɗau hukuncin duka da nashi da wancan in kuka suka zo su duka a cikin aya guda kowa zaman kanshi yake shine ka'idarsu idza tafaqa iftaraqa wa idza iftaraqa ittafaqa idan suka hada a guri guda to iftaraqa sai su rarraba a ma'ana musulunci sai ya dau shikashikan shi guda biyar imani ya dau shikashikan shi guda nawa guda shida wa idza iftaraqa in ku suka rabu ɗaya yazo al-islam yazo ko kuma al-iman yazo to ijtama'a fil ma'ana sai su hadu akan ma'anai zai dauki ma'anar tashi ta
ta arkan din shi kuma ya dauki arkan din wancan to anan inda Allah subhanahu wataala yace illal ladina amanu kun ga iman kada ya kawo akawo ba islam ko to ya dau shi kashikan gaba daya 11 musulmi ne almu'min ya dau shi kashikan musulunci ya dau shi kashikan imani illal ladina amanu wa amilu salihati suka yi aiki ba kowane aiki ba sai wanne sai salihati kuma shi ku aiki salihati aina ake samun shi sai yayi daidai da abin da annabi Muhammadu yazo da shi sallallahu alaihi wasallam sai yayi daidai da abin da karantarwar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kuma yayi kai shi da ikhlasi shi aiki managarci ya tare sharadan wannan guda biyu sai musulmi sai yayi daidai da karantarwar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kuma sai kai shi barabe dan Allah to kwana ya zama amal salih wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq suke gaskiya suke kiran mutane kan gaskiya shine suke wasici da gaskiya komun su a gaskiya suke kuma suke kiran mutane kan gaskiya wa tawasaw bis sabr kuma suke hakuri kuma suke kiran mutane kan hakuri shine suke wasici da hakurin eh hakuri al'amarin shi diyawa ne al'amarin hakuri diyawa ne kuma darajar hakuri babbace wadda take ita ce wadda Allah subhanahu wataala kusan guri 200 duka da ɗan ka yayi ambatan ku yi hakuri a cikin alqur'ani wani yazo gurin annabi sallallahu alaihi wasallam takanas wani sahabi yazo yace ya rasulullah ausini ya ma'aikin Allah imini galgadi sai annabi yace mai la tagadab kada kai hushi sai kyale shi annabi ya shiga cikin sha'anin shi to shi mutumin bai ci yake da saura za a ci gaba farar dada miraran sai sake ga mu annabi ya konkoma zancen ya rasulullah ausini nace gide annabi ka mun galgadi annabi yace la taga dab kada kai hushi shike nan galgadin da aka mishi to malama hadisi sun fassara wannan akan fassara biyu la taga dab din wannan magana ce kun san annabi Allah ya bashi kalmomi wanda ake ce ma jizal lafaz ma akasaratul maani ai kalma el kankannuwa mai ma'ana diyawa misalin ta yin kace rabbana atina fi dunya hasana ya allah ka bamu a duniya abubuwa kyawawa wa fil akhirati hasana a lahira allah ka bamu abubuwa kyawawa wa qina azaban nar ka kiyashe mu azabal wuta in ka fadi wannan menene baka tambaya ba duniya da lahira komi ka tambaya gaba daya komi abu mai kyau a duniya abu mai kyau a lahira kan in shiga wuta shikenan wata rana wani sahabi ya ga annabi yana ta'adda abubakar yana tayi wani balarawan kauye sai yace ma rasulullah ma afahamu dandanatika wala dandanata abubakar ni wannan gungunin naka da gungunin abubakar eh wannan banna gane shi me kuke cewa sai yace wa anta madha taqul kai me kake cewa kana adda yace ni kawai ta nake Allah ka nesantar da ni daga wutar ka sani aljanna shikenan addu'ata sai annabi yace haula hanu dandin kewayen wannan ne mu muke gungunin subhanallah to kun ji la tagdab abinda ake nihi da kada kai fushi fassara ta farko ka siffanta da siffofi na gari duk inda kake su wane ne siffofin nan na gari shine inda Allah yace wal kaziminal gaiza والعافين عن الناس والله يحب المحسنين ما su hade hushi masu rangumta ma mutane kai Allah yana san masu kyautatawa fassara ta farko ta hadisin wannan kenan lokacin didda ka siffanta da siffofi na gari hushin ya zo maka kai kuma mai wannan siffofin ne kenan shikenan ka iya domin dan adam bai yiwa sai ya yi hushi ko akwai wanda bai iya danne hushi akwai wanda zai ce bai taba hushi ba akwai wanda a rayuwar shi ce shi bai hushi kawai annabin Allah ya yi hushi annabi Musa ko lokacin da ya isko ana bautar gumakai har Allah ya ce lokacin da fushin ya sabka akhadha alwaat ko ana ya dauki allunan har ya zubda allunan yayi na attaura ya shaki dan uwan shi ko yayi fushi annabin Allah ya yi hushi kai baka iya yin ka ce baka hushi to amma wannan fassara ta farko kaga ta hutar da kai fassara ta biyu malama hadisi suka ce abinda ake nihi da la tagdab ai kada ka kuskura ka zartar da hukunci lokacin da kai hushi dan hushin zo ma zai amma ka kuskura in hukuncin menene kar ka zartar da shi lokacin da kai hushi
ka bari sai ka huta sai in a tsaye kake annabi yace ka zamna in a zamna kake ka kishingida ko kai addu'o'i domin wuta ce shi da yake jefa a kirjinka sai ka ji zuciyarka tana kuna kai za amma haka kai ba lahiya bane kai ko wane ne mutum ne lahiya ce tubus babu wani abu to ka gani idan ka huce sai ka zartar da hukunci da yawa akan wannan bayani in yazo muke buga misalin mutanen da suke sakin matansu kalma guda saki uku ko nawa a cikin fushi sai daga baya in ya huce kuma kaje yana bin malamai ya je gurin wannan malami ya ce a saki uku ne kai ka sani wace kai ya je gurin wannan har ya je ce a zamanin annabi ɗaya ake daukan shi a lokacin ce yawa malam ka gani daman nayi hushi ne da yawa akan wannan hadisin wannan fassara take zuwa sai ka gano to kaga me ka mai wannan jidali duka saboda ya zartar da hukunci lokacin da yake da hushi to haka al'amari yake tahiya Allah subhanahu wataala ya nuna musu cewa ba wannan bane ba yawan iya bane ko yawan dukiya kusanta ga Allah subhanahu wataala kenan duk abin da suka mallaka an dai busi ba Allah subhanahu wataala zai halakar da su wannan hudun a cikin suratul asr mai sifa wannan guda hudu shi kadai ya kubuta sai Allah ya ce wa kam ahlakana qablahum nawa muka halaka tun gabanin su min karnin daga karnoni karni da suka wuce in an ce karn shekara 100 ita ce karn cycle ko shekara 100 ruwa da suka wuce mutun nawa al'umma nawa Allah ya ce muka halaka waɗanda su kin wannan ahsanu asasan wariya sun yi su kaya na alat da kaya na na kawa a gidajensu su ba suna ba wane ne masu gida masu kyau mazamnin suwa mai kyau da wannan suke ma mummunai alfahari ko to Allah ya ce no muka halaka wanda suka yi su kayan na alatin da kaya na gani wanda zaka gani ka tsara gidanka ka sa kaya ka yi ambeliya kin shamburkin da kyau wanda rai ta gani ta kyau ta ji daɗi nawa muka halaka in ji Allah dan wannan kasu muku wannan alfahari da dukiya alfahari da diya alfahari da mazamni mai kyau ba shi bane mizani gurin Allah ka bi shi ko baka bi shi ba sai mi Allah ya ce قل من كان في الضلالة قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا الله سبحانه وتعالى يتي قل من كان في ضلالة كساني دوان ديكي كم أتا فليمدد له الرحمن مدى الله زي شمبت آمي رأي وش مدى شمبت يتهي يبتن يتبتن حتى إذا رأوا ما يؤدون حسي سنغ أبنان دعكي مسأل قولي menene ake musu alƙawali immal azaba wa immas sa'a ko azaba Allah ya gama yaki musulmi da kafirai a fatattaka su a azabtar da su immas sa'a ko kuma tashin kiyama yazo su gani turmuzizi fa sayalamuna man huwa sharrun makana a lokacin za su san wane ne mafi sharrun guri duk alfaharin da suke muku na guri na gida mai kyau za su san gidan wane ne mafi sharri wa adafu junda kuma wane ne wanda mataimakan shi masu ramni ne suna alfahari ai mu club din mu mazamnin mu masu yawa ne wayahi ku kuma ga kunan tsiraru da sauransu kun san wani bi kuma musamman a wannan lokacin namu musulmi su suke janyo ma kansu kwanjini na a walakantar da musuluncin da yawa daga cikin mutanenmu sun dauka kamar kabar kanka da dauda shine malumtaka shine musulunci a bar almajirai da wahala shine malumtaka shine musulunci shi ko musulunci baya son kazamta musulunci ba kazamta bane gwalgwadon tuhuwar da Allah ya baka in ita ɗaya ce samu ruwa ka dinga wanke ta ka zamna nazif mai tsafta
musulunci baya son Dauda. Kaga yana daga cikin waɗanda suka yi bariki, misali su ga ɗiyansu a makarantu na allo a cikin Dauda kin wani hesu kisa ɗiyansu karatun alkur'ani. Ashe shi malamin da ya tsabtace abun an daidaita babu cikin turbo wannan da wahalar wannan, zaga kowa iya begen ya sa ɗan shi ya yi karatu. Wani mutum yake gaya ma malam, yake cewa shi ba zai kai ba ɗan shi wannan makarantun, iya ga inda yaran suke cikin turbuwa suna kaza a walakance, kuma a ce ɗan shi ne, shi kuma ɗan shi ya mai wanka ya sai mai kaya mai kyau. To kaga shi a ra'ayin shi sai nuna cewa shi yake musuluncin ne, haka nan sai ka ci wuya wannan ta Dauda. Shi ku musulunci ba Dauda ba ce, musulunci nazafa ce, tsarkaka ce, a ganka kullun tsaf ittuhuwar da Allah ya baka ka wanke ta, kakka zamana da ita da Dauda. Haka musulunci yake so. Musulunci baya son Dauda da kazamta. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah tsarkakekke ne, baya karba aiki sai tsarkakekke, tsarkakekke ta hanyar halak, tsarkakekke ta hanyar ba najisa a tare da shi. Sai mi gaba. Wa yazidu Allahu alladhina ihtadaw huda والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا. الله سبحانه وتعالى يتي ويزيد الله الذين اهتدوا هدى. الله ينا كارا ما ودن دا سكا كاما هنيا شريا زي كارا موسى شريا انا نقولون شيني زم غانو تيوا ونا آية تنا كران تدمو تيوا ايمان ينا كاروا ينا رغوا ba kamar wasu mu'tazilawa da hawarij da sauransu da suke ganin imani shay'un jamid, abu ne ɗaya kawai. A yau in ka musulunta ko kuma yanzu duk bannanka, imanin ka kamar imanin Abubakar ne, ba haka nan bane. Imani yazid wa yanqus, saboda Allah ya ce ya ƙara ma waɗanda suka yi shiriya, suka bi hanyar shiriya, a ƙara musu kuma imanin. Kaga dama a cikin shiriya suke, kuma a ƙara musu imani, akwai daɗi ko babu? Akwai dadi a cikin wannan al'amari. Yazidahum huda, Allah subhanahu wataala ya ƙara musu imani akan imaninsu. Kenan abinda ake nihi, imani yana ƙaruwa yana raguwa. Yazidu bi ziyadatil amal wa yanqus bi nuqsani, yana ƙaruwa da ƙaruwa ayyuka. Duk ko da yaushe zuciyarka ta karaya, ka koma ga Allah, kake aikin kirki, zaka ga imaninka yayi yawa, ya ƙaru ya ƙaru ya ƙaru, haka ake so. Ko da yaushe kuma ka taɓalɓalce, ka jagalgale, ka yi baya, sai ka ga abin da da baka yi yanzu kuma kana yin shi. Ka ga musibu kala-kala suna samu maka. Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum, duk abin da ya shahe ku ne daga musiba, ku kuka janyo ma kanku. Ka tsaya sak zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka koma ga Allah, in jarabta ma ta zo ma ta daga darajarka ci. Eh, ba ta walakanci ba ce da ihana. Amma in ka kibin Allah, jarabta da zata zo ma ta walakanci da ihana, a azabtar da kai. Tun daga nan duniya kuma ka iske lahira, Allah ya ci gaba da azabtar da kai. La shakka sai an azab, sai ka samu jarabta. Amma jarabtar da ake ma mumuni ba irin ta bace jarabtar da ake ma kahuri. Jarabtar da ake ma mai sako ba irin ta bace jarabtar da ake ma wanda ya tsaya sak ga Allah. Saboda alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmin, sai Allah ya ce mi ulaika lahumul amn wa hum muhtadun, waɗanda suka yi imani basu cuɗanya ba imaninsu da shirka, su suke da amn, security a cikin rayuwa. Amn kuma su ne shiryayyu, suke shiryasuwa. To kaga anan gurin wa yazidu Allahu alladhina hatadaw huda, Allah yana ƙara ma waɗanda suka shiri, suka ɗauki hanyar shiriya, ya ƙara musu shiriya. والباقيات الصالحات اتكم باقيات الصالحات خير عند ربك اتتفي الخير اغورن اوبنجينكا ثوابا نلادا ميكاو وخير مردا كما اتتهي مكوما ميكاو. منين باقيات الصالحات ا درسن ده يوچه منيه بيانين شي واسو معلمي سنا غا كلمومن نان لا اله الا الله لا حول ولا اله الا الله وسبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله سكاتي سوني باقيات الصالحات كيويتا سكيويتا سو وسو معلمي كما نتا تفسير سكاتي الصلوات الخمس صلولين نان غدا 5 سوني باقيات الصالحات
a karshe dai magana ta uku wanda ita ce marinjayiyar magana dukkan aikin da zai kai ka aljanna shine baqiyatu salihat kullu dhikr dukkan ambato ya kasance azumi ne ya kasance addu'a ce kake yawan yi addu'a ta sahi addu'a ta mare ce addu'a ta shiga gida addu'a ta shiga masallaci addu'a ta huta daga masallaci addu'a ta shiga kasuwa addu'a ta huta daga kasuwa addu'a ta shiga makewaya addu'a ta hutawa daga makewaya dukkan wanda annabi ya koya mu sune baqiyatu salihat kuma in kana so Allah ya sanya ka daga cikin wadhakirin Allah kathiran wadhakirat sai ka koye su dukkan wannan abun ita ce wannan rayuwar tamu ka koyi dukkan wannan yanda annabi ya koya ma sai ka zamna salim alim baka da cikas a cikin rayuwarka amma baka tashi ba kai ta dauko wasu jarab kai ta dora ma kanka guru da wasu kaza da wani menene kai gurbi na shedan yazo aljanni yazo ya hau ko kuma ku kawo canhe a dora ma a kulla ma diya kaga yaro kamar wani katon boka ga waccan laya ta kaza ga waccan laya ta kaza jarab wuyan nashi da kirde da tsatsan shi a gindin shi an kulla mai da wani kiri mai kulle kai ne kake cewa Allah ya kiyaye kawo min sharrin nafathati fil uqad daga sharrin mata masu tohi a kulli a ciro wani ganye ana towa ana kulla a kulla a kulla sai akai a darma ma yaro wai maganin cadi ne haka suke baka sani bane haka suke yi dai ka duba yanzu gobe kai bincike ka gani zaka ga yaro da darmi wanda kaba ce ko menene da kulli a cikin shi kuma kai ne kulli kake cewa min sharrin da fasati fil uqad Allah ya tsare ka daga sharrin wannan kuma gashi kana ma diyanka yi ma diyanka wannan kai baka san ba kawo musu shedannu ne dan shedan duk guri mai dauda anan yake ya taba shi ya mai kaza shike nan ya fitar da kai daga cikin imaninka ya jama'a mu koma ga Allah mu kula da abubuwan da annabi ya koya mu na rayuwa addu'o'in nan ga sunan ga littafai in huta za ka yi daga gida ga addu'a da za ka yi in ka dawo gidanka ga addu'a da za ka yi za ka ta yi gurin kasuwarka ga addu'a da za ka yi ka huto daga kasuwa ga addu'a da za ka yi za ka kwanta barci ga yanda za ka yi ga addu'a da za ka yi sa kaya ga addu'a da za ka yi ka sa rigarka in sabuwar riga ce ga addu'a da za ka yi dukkan wannan su ne za ka karanta sai ga ka karanci ka zama cikin wadhakirin Allah kathiran wadhakirat amma ba kai ta kulle ba kai neman ceto sai mai Allah ya ce أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا الله سبحانه وتعالى يأتي أفرأيت الذي كفر بآياتنا شين كاغا وانا وانا كافر تيما آيو يمو أزامنا النبي صلى الله عليه وسلم لكا تكين كاسر قمان كاهورا وانا نقر مكا وانا يتو كباش وانا صحابي صحاب يزو حديث ينا نتكين بخاري ومسلم يزو يتي باش باشش سيتاي أبايا باش ka biya ni kudi na yace baye shi kuma kasurgumin kahuri ne irin wanda mala'u ne mala'u wanda suna ga sai su yi abin da suka ga dama ba abin da za a musu da ya gaya mai haka nan shi kuma yana da kudi yana da diya da sauransu sai ya ce mishi bari je ka ba ku bane kuke cewa akwai tashin kiyama je ka in tashin kiyama kai tayi ka zo in biya ka ya gaya mai wannan magana je ka ranar kiyamal in an tashi ka zo in biya ka to shine Allah yake ba mu labarin shi anan magana kullun zaka fade ta baka san ba iya inda za ta je diyawa daga cikin mutane zai fadi magana tuni mala'iku sun rubuta ta kuma sai ka ganta a hannun ranar kiyama diyawa zaka fadi magana ta mugun abu za ta kai ka wuta diyawa zaka fadi magana ta alkhairi wanda baka san ba ma ka fade ta kuma ta kai ka aljanna kuma sai raqibun atirun innan wa mala'ikun nan da suke tare da kai ma yalfazu min qawlin Allah yace illa ladaihi raqibun atid baka isa baka fadi kalma daya sai mala'ikun nan suna tare da kai wanda suke hannun dama da wanda suke hannun hagu raqibun
wanda yake muraqabaka da kyau atidun wanda bayayuwa kai wani abu bayyana siffar su ce malaikun da suke dama wanda yake dama raqibun atidun ne wanda yake hagum shi ma raqibun atidun ne siffa ce ba malaika bi bane ba ɗaya sunan shi raqibu ɗaya sunan shi atidu a ba haka bane siffa ce ta yaya suke in an ce raqib mai muraqaba surveyan wanda yake kula da kyau haka siffar shi take shi raqib ne kuma atid ne wanda Allah sake yake da kai baiwa ka bace mai eh hadir ne ko da yaushe a tare yake da kai da shi kana fadin kalma ya rubuta kana fadi ya rubuta kana fadi ya rubuta shi ma wannan nahagum mai rubuta zunubi kana fadi ya rubuta kana fadi ya rubuta shi ma raqibun atidun ne duk kalmar da ka fadi sai ka iske ta kalmar ta yi daidai ta janyo ma alkhairi a rubuce ta janyo maka sharri zunubi tana nan a rubuce sai ranar kiyama a baka a ce iqra kitabak karanta biblioteka da kanka karanta littafinka kafa bi nafsika alyawma alayka hasiba yau kai da kanka ka isa mai lissahi karanta wani malami yace mana a yanzu yace karti mai muwar ce za a ba mu ita ce ta rubuta ta lumke komi da komi to mutun zai yi mamaki tun lokacin da ka balaga har mutuwarka a rubuce sai ta yi karti mai muwar ce kawai za a baka je ka saka gani kaga shi a tunanin shi ko to haka al'amari yake ta yi yace afara aita alladhi kafara bi ayatina shin kaga wannan wanda ya kafirce ma ayoyinmu wa qala la utayanna malan wa walada yace wai an ba shi dukiya da iya shi yana tsammanin cewa wai a yanda yake a nan duniya a lahirin ma haka yake har yake cewa je ka a lahira ka je ka amsa wannan magane malumai suka ce to iya inkarin ranar kiyama ne koko iya ga a ranar kiyama ma su ne manya su ne mala'u wasu suka ce a'a istihza ne izgili ne yake mai yake ma wannan sahabi ba ku kuka ce akwai ranar kiyama akwai tashi akwai sakewa akwai zaba duk wanda ka zalunta sai ka biya shi to je ka a ranar kiyama ka zo in baka kenan izgili ne yake ma ranar kiyama izgili ne yake ga addini wasu tafsiri suka ce a'a shi yana so ya nuna musu ne kun san duk wanda yake da makana yake da guri da dukiya ji yake in an je lahira ma su ne kullun su ne haka nan su ne manya a can ma in an tashi ma sai Allah ya ce attala al-gaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahada shin ya tsinkayo wani gaibi ne an gaya mai gaibi ya san gaibi ai bai san ba gaibi ko ya ake a samu gaibi sai in Allah ya aiko wahayi ko in an aiko Jibril ya zo ya gaya maka shikenan ko to shi Jibril aka zo a gaya mai koko ya san gaibi abinda yake boye kuma Allah ya gaya mana la ya'lamul gaiba illa Allah babu wanda ya san gaibi sai Allah to shi attala al-gaiba ya tsinkayo wani gaibi ne a boye abubuwan nan guda biyar babu wanda ya san su sai Allah sune ake cewa mafatihul gaib inna Allah indahu ilmu sa'a Allah shi ya san tashin kiyama yau shi ne babu wanda ya san shi wa yunazzilul gaif shi yake sabkar da ruwa yanzu hadari ya taso ta muke ba ai ba karatun ma ruwa za yi kun ga ba ai ba Allah shi kadai ya sani wa ya'lam ma fil arham Allah shi ya san abinda ke cikin uwar ma'aihuwa ya kasance nan mace ne mutum ko dabba ce abinda yake cikin uwar ma'aihuwa babu wanda ya san shi sai Allah hatta da echography da ake yi yanzu sai bayan wata hudu katumu wato kwana yaron ya fara motsi kaga su leko daga microscope menene na'ura a ga tayu namiji ne tayu sai bayan an ida gama halittai in ba wannan babu wanda ya sani inna ahadakum yujma'u khalqahu fi batn ummihi 40 yawman nutfa thumma yakunu alqatan mithlu dhalika thumma yakunu mudghah mithlu dhalik 40 so uku wata nawa kenan wata hudu sai an gama halittar da mutum tukwana shine wa ya'lamu ma fil arham Allah shi san abin da ke cikin uwal ma'aihuwa wa ma tadri nafsu ma za taksib gada wata rai bata san ba abin da za ta yi gobe dindan ba wanda ya san abin da za a yi gobe kai nan da minti biyar ma me za a yi gaibi ne ba wanda ya sani wa ma tadri nafsu bi ayyi ardin tamut kuma babu ran da ta san a wace kasa za ta mutu
kowa bai san ba a wani gari zai mutu anan a wani gari zai mutu bai sani ba a nan da magaran a Niger a Makka a Madina a Amurka a Faransa babu wanda ya sani sai lokacin yayi inna Allahu alimun khabir Allah shine masani mai bada labari wannan mafatihul gaibin guda biyar babu wanda ya san su sai Allah kuma duk wanda ya da awal ya san su kenan yayi musharaka ga Allah kenan ya kahurta sai ya zama kahuri haka ne marabu babu musharaka da Allah babu wanda ya san su sai Allah subhanahu wataala to shi attala al-gaiba ne ya tsinkayo wani gaibi ne wanda malaika aka turo gaya mai ko ko yaya ne yake fadin wannan amitta khada inda rahmani ahada ko ko ya dauki wani alkawali ne daga gurin Allah ya ce mai haka ne an gaya mishi ko wannan kin babu daya sai Allah ya ce sanaktubu ma ya kalla na'am kalla tsawa ta tabbata al'amarin ba haka bane kalla ku saurara sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al'adabi madda zamu rubuta duk abin da ya fadi zamu rubuta shi an rubuta shi mala'iku sun rubuta wa namuddu lahu min al'adabi madda kuma mu shimfida mai daga azaba shimfidawa saboda yayi azarbabbi yayi shiga wanda ba tashi bace ya huce hakkin shi sai mai Allah ya ce wa narithuhu wa narithuhu ma yaqul kuma mu gaje abin nan da yake fankama da shi abin da yake fadin mu gado da shi gurin mu inji Allah ya ce wa ya'tina farda kuma yazo mu shi kadai kamar yanda aka halice shi kaga narithuhu ma yaqul mu gaje abin da yake fadi yake fankama da shi dukiya da diya Allah ya ce inna nahnu narithul arda wa man alaiha wa ilaina yarja'un mu muke gadar da ƙasa da abin da yake saman ta ga wanda muka ga dama kuma ƙarshen gurin mu za su dawo insha Allah subhanahu wataala sannan kuma wa ya'tina farda yazo mu shi kadai la ilaha illallah kai kadai idan kana tunani duk abin da ka mallaka da dukiya da diya ya kasance da motoci da gidaje da kayan kasuwa da minene da minene kai kadai zaka tafi gurin Allah duka barin su zaka yi gaba daya zaka bar su a nan duniya Allah ya ce walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwal marra kun zo mu daya kama yanda muka halice ku tunda wa taraktum ma khawalnakum wara'a zuhurikum wa ma nara ma'akum shufa'a'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka laqad taqatta'a bainakum wa dalla ankum ma kuntum taz'umun duk abinda kake tunani zai taimaka maka an yanke hukunci da kai da shi an yanke alaka da kai da shi afwan shikenan ka bar shi bayan bayanka duk abinda kake tutiya da shi kana mutuwa magana ta kare shi je mun buga misali ko muka ce da zaka mutu minti 10 kana bisa dandan kasa sai kiya shi ya taso ma amma yanzu ha mala'iku da suke tare da kai suke tsare ka kana mutuwa kuma a gidanka kana mutuwa babu wanda zai rai zauna tare da kai ya kasance ɗanka ne wanda kake so ya kasance babanka ne ko uwarka ce ya kasance matarka ce ya kasance kowane ne wanda kuke tare da shi ba zai raba ku zauna da kai da shi kwana 10 kana mace ko ba haka bane kwana 2 ma ba ai ba ko gaugawa maza a tai abin shi a je ai ramin nan a nasa ka a jera abin ne ka kuma duk abin da ka barin ka baro shi a baya kuma sai an malisahin shi kenan wannan abin yana sawa mu dinga tunanin mu gyara dukiyar mu ta koma ta halaka ummi ne ne kaka kuskura ka ci haram ummi ne ne kayi kokari matukar kokari kada haramun ta shiga cikin sha'aninka ko mun kankantata ita haramun sai an malisahin ta sai kaga zanubinta kuma sai an dora ma zanubinta akan ka kuma ka mutu ka barta wasu kuma su gaje ta shikenan su kuma ta zama halak saboda an yi tagayirul yad canjin hannu sun gada su gado suka yi kawai babu ruwan su gado suka yi kuma kai za a yi ta maka lissahin ta duk abin da kake tutiya da shi za ka bar shi bayanka shi ne Allah yake gaya mana a nan gurin zai zo mana farda kuma laqad ji'tumuna furada kun zo mana ɗaya-ɗaya
kama khalaqnakum awwal marra, kama yanda muka halicce ku ɗai insha Allah. Yanzu mu mun yi zamani guda, da yawa ba su yi zamani da mu. Lokacinmu ne gamankatar, kamun wasu su mutu an aiho wasu, wa'ancan kuma sun mutu, kuma su ma ba su yi zamani da wanda za a aiho bayansu. Kaga ɗai aka halicce mu, wancan an aiho shi can wannan shekara, wancan wannan shekara, wancan sai da wannan ya mutu aka aiho shi, haka aka halicce mu ko? To haka za mu komo ma gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ba mu labarin busa wannan ta tashin kiyama. Mala'ikan da annabi ya ce tun zamanin annabi Allah ya gaya mana ha, ya shirya kawai busa ake tsima ya busa. Idan ya busa wata iska ce za ta taso, duk wanda ya ji karanta sai ya mutu. Duk wanda ya ji karanta za ta zo ta gama da duniya, kuma ta yi sama. Ta je sama ta farko, duk wanda ya ji karanta mala'ikun gaba ɗaya su mutu. Ita ce busar ta shi. Kowa zai mutu, kowa zai mutu. Kullu man alaiha fan. Duk wanda yake bisan ta zai mutu ita ƙasa wannan. Kuma sama dukkan su mutu. Illa masha Allah, wannan masha Allah din akwai tafsirin da yake mala'ikun nan ne manya guda hudu. Su ma daga baya za su mutu. Kowa zai mutu. Waya buka wajh rabbika dhil jalali wal ikram. Allah zai kauda yayi saura shi kadai yace limanul mulkul yawm. Yau mulki nawa yi? Ina kuke? Lillahi wahidul qahhar. Na Allah ne shi kadai marin jayi. A samu wani lokaci kamar yadda annabi ya ba mu bayani, kuma a sake busa ita wanda za ta ce kowace rai ta koma gurin gangan jiki, kowace rai ta koma gurin gangan jiki ta taso, a taso taron mahashar. Jikin mutum zai lalace ya ragalgaje ya tsotse. A jikinka akwai wani ɗan ƙashi ɗan ƙareci na ƙarecinka na wutsiyarka. Mutum yana da wutsiya? In ka duba ƙashishuwan bayanka, colon vertebral na ƙarshen wannan zai rege-rege kuma kamar tsakuwa, daga nan za a haɗa ka. Shi kaɗai zai saura a jikinka. Ƙashishuwa nawa a jikinka? Ƙashi 360 da nawa? Adadin shekara, kwanukan shekara. Daga nan za a haɗa ka kuma a aje taron mahashar. Kai, al'amarin ba abun wasa bane ba. Saboda haka mu gyara ayyukanmu. Al'amarin ba abun wasa bane ba abun da yake gaban namu. Irin wannan tunanin shi yake sa mutum zuciya shi ta karaya a cikin sallah, ya dinga kuka. Shi yake sa idin ya tashi dare yana bauta ma Ubangiji, zuciya shi ta karaya idan yana tunanin wannan abubuwan da suke gaban mu. Kuma wai ka ki kaso sai an je da kai. Sai an je da kai. Ka ki kaso kawai tahiyya ce za a yi. Kai, Allah cika mana da imani. Sai Allah ya ce mi, واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. الله سبحانه وتعالى يتي واتخذوا من دون الله سو متاني سن كامو أبندي با الله با من دون الله كوما باين الله sun kama su aliha alloli suna musu bauta. Liyakunu lahum izza, dan su zamanto masu cetonsu. Izza anan ceto mataimaka. Ai babu abin da ya halakar da jama'a shi sha'anin ceto kin wannan. Kowa tsime yake tubus a zo a cece shi. A ceto ceto kowa zaka ji zancen ceto. Yahudu sun kama Uzair suka ce dan Allah ne dan ya cece su. Nasara sun ce annabi Isa ɗan Allah ne, da wanda suka ce Allah ne, da wanda suka ce na uku ne, menene suke tsime ya cece su. A lokacin jahiliya larabawa su ca suka yi mala'iku su ne mafi kusanta ga Allah, su shi yasa suke bautar su, su ma don su cece su. Duk inda ka yi zancen ta ake ceto ceto ceto. Mutanenmu a yanzu wasu sai su kama salihan bayi, menene suke bin su, suna ta kukira musu, shaitan ya zaina musu, su cece su. Ceto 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 ya jama'a. To hataman akwai ceto a musulunci, amma ceton yaya yake? Ceton yaya yake? Akwai ceto, akwai ceto a musulunci, amma ya kamata ka yi karatu ka san menene ceton, kuma suwaye za a ma ceton, kuma ceton yaya yake. Allah yake ce mana a cikin Alkur'ani, man dhallazi yashfa'u indahu illa bi idni, babu wanda ya isa ya yi ceto sai da izinin Allah. Kun ji wannan aya kenan? Ceton sai Allah ya ba da izini, wane ka ceci wane?
haka ne al'amarin. Kuma wane ne za a ce ta ba kawai haka nan ba za a dauko ka baka bu ba abinda Allah yake so, baka bu ba abinda ba baka cikin musulmi, baka bu ba abinda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo maka da shi, kawai a ce a cece ka. A'a, duba, Allah ya ce mine wa kam min malakin fis samawat la tuguni shafa'atuhum shay'a illa min ba'di an ya'dhana Allah wa yarda. Akan liman sha wa yarda, na'am. Akan wannan ku lura da kyau, shi menene ceto? Ceto ku dauke shi misali kamar a ce a class an zo an yi examen, kowane yaro ya zo ya examen, wasu sun samu, wasu sun kawo darajat ɗinsu ta kusa, to sai a yi repeche ɗinsu. Repechage shi ne ceto. Kowa za a ma repechage ɗin, ka zamna a gida kawai ka ce an yi repeche na. To haka ne al'amarin. Sai Allah ya ce amma, kuma sai ka zo da kayanka amma ba su isa ba, sai Allah ya sa wani daga cikin bayin shi ya cece ka, a cike maka ya wuce. Ciko, ciko ne hosteton, wa ciko. Kai baka kaba ko bi, to mi za a cike ma? Ya kamata mu fahimta, kada ka allaka ranka kawai ceto ceto, ka zamna babu ruwanka da abinda Annabi ya ce, kai ta bi kawai wani hacca ya kakkuyi komi na sa ku aljanna. Ka zamna kawai haka nan, ba kai ba komi, shi zai sa ka aljanna, to wani irin ceto, wani irin repechage zai ba? Wannan maganan ma da ya faɗi shi aljanna. Attala al-gaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahada, ya tsinkayo wani gaibi ne, koko yayi alƙawari ne da Allah, shi Allah shi dan aljanna ne, kuma zai sa kowa aljanna. Wannan maganan ma ai mugun magana ce ga Allah, mugun magana ce. To kun ji yanda ceton ho yake, ko ka zo da kayanka bisu isa ba, sai Allah ya sa wani ya cece ka a cike maka ka wuce. Amma ba haka nan ba tubus, ko akaba kaba da musulunci, ko akaba kaba da Allah ya ce, Annabi ya ce, kuma kai tsumin ceto kake, tsumin ceto kake. Annabi sallallahu alaihi wasallam me yace ma dangin shi da aka ce mai fasda abi ma tu umar wa arid anil mushrikin inna kafainakal mustahzi'in. Wannan aya ko? A'a, ba wannan aya ba, wata aya da aka ce mai wa anzir ashiratakal aqrabin, ka galgadi danginka makusanta. Annabi ya tattara su gaba daya, banu quraish ya a lokacin farkon musulunci ne, yace musu ya ƴan uwana, yanzu in nace muku yaki ya zo daga nan gurin, kun gaskata ni? Gaba ɗayan suka ce ma alimna fika kadhib, ba mu taɓa sanin ƙarya a tare da kai ba, ai kai siddiq ne, mai gaskiya ne. Yace musu to ku sai kanku daga wuta gurin Allah, ni ma'aiki ne Allah ya aiko ni, ku ce la ilaha illallah za ku samu rabo. Ya musu wa'azi, ya musu wa'azi, a cikin wa'azin da ya musu yace ya Fatimatu bintu Muhammad, yace ya ke Fatima ɗiyan Muhammadu, shine ko yake faɗi mata, yace salini min mali ma shi'it, ki tambaye ni daga dukiyata abinda nake da ina iya baki in baki. La agni anki minallahi shay'a, banna iya miki komi a gurin Allah in biki ba. Yace ya Abbas, yayi kiran Abbas ammin shi, yace ka sayi kanka gurin Allah, kakkace ban iri sama ba sako, ranar kiyama banna iri, banna iya ma komi a gurin Allah. Annabi yake mana galgadi yace kal in ga ɗaya daga cikinku ya ɗauko raƙumi iya hamimiya a bisa kanshi, mu gamu da shi. Yace ya Rasulullah, cece ni, ni kuma in ce mai banna iya ma komi, na iri sama sako a duniya. Ka in ga ɗaya daga cikinku ya ɗauko saniya a kanshi tana kuka, yace Annabi cece ni ka taimake ni, ni kuma in ce mai banna iya ma komi, na idi sama sako a duniya. Ka in ga ɗaya daga cikinku ya ɗauko akuya, ka in ga ɗaya daga cikinku, Annabi ya siffanta mu da siffofi na dabbobi. Su wane ne a kan wannan hadisi masu cin gulu da sauransu? Gulu ake cewa ko gululu? Gululu. Duk wani ma'aikaci ya shiga cikin wannan in ya ci gululu. Ɗauki kowane ma'aikaci kake so, kwaro daga tela, in ya yayyanke, ya zubda, ya tattara, ya yi wani abu, gululu ne zai tattaru ya ɗauko shi ranar kiyama. Ya ci gululu ba. Kwaro daga masu gyaran television da radio, idan suka ɗauke wasu ƙusoshi ko wani anten ko wani abu, suka tattara an yi amfani da shi, sun ci gululu, za su zo da shi ranar kiyama.
kowane mai sana'a, kowane inda ya rage kayan mutane shine yake tattaruwa ke tattaruwa ka dauko shi ranar kiyama. Idan annabi ya ce na ida ma sako ban na iya ce tanka anan, to ya za ka yi kai mai tsiman ceto? Ashe ceton sai ka yi abin kirki, sai ka zo da kayanka bisu isa ba, sai Allah ya yi umarni ga wani ya ceci wani. Man dhallazi yashfa'u indahu illa bi idhni. Saboda haka kakka dogara ka ce ni ceto nake tsime, ceto nake tsime. A'a, akwai ceto taba'an a musulunci, amma tukuru ka tashi kai aiki. Tukuru kai tsime kake har sai an cece ka, kai aiki kawai ka huce, sai an yi refreshe ɗinka, ka samu ekiri, ekiri ka huce shikenan, ko oral kakka tafi faɗo. Tukwana a ce ana neman refreshe, wai duk tsime suke a yi refreshe. Ai refreshe ne kawai, bakai ba komai kawai tsime muke a yi. Shedan ya karkatar da hankalinmu. To kaga wannan musiba ce, rashin fahimtar menene ceto shi yasa mutane da yawa suka hallaka. Taba'an mun sani akwai ceto, amma su wa za a ma, kuma wa za a yi, kuma me za a ma ceton? Wannan ne zaka karanta da kyau. Sai Allah ya ce mine, kalla, al'amarin ba haka ba yake. Sayakfuruna bi ibadatihim, za su kafirce ma wannan bautar tasu da suke suna ibadarsu. In ka ce kana bautar shedan, kana bautar wane? Ya ce ai ni ba shi ba nake bauta ma. To in dai ba annabi ba ya zo ma da wannan abin da kake bautar wani ne kake? Haka ne ka'ide. Wa yakununa alaihim didda, su zamanto kishiyoyi ne tsakaninsu a wannan rana. Farkon wanda suka ce sun bi Isa kristoci don ya cece su, ana tashi ranar kiyama Allah mai zai ce ma Isa? Farkon magana Allah zai ce ma Isa, ya Isa ibn Maryam, a anta qulta linnasi, kai ne ka ce ma mutane ittakhadhuni wa ummi ilahain min dunillah, ku kama ni da ni da uwata ku bauta mu ba Allah ba? To kaga kai wanda kai ta bi kana tsima ya cece ka, gashi Allah ya sa shi gaba ya ce kai kace ayi wannan, annabi Isa mi zai ce? Subhanaka ya Allah, sarkakakka Allah, sarkakakka, sarkakakka ya Allah, zai ce annabi Isa anan ko? Sai ya ce mine, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, ai ba bai cancanta ba a gare ni in faɗi abinda bani da haƙƙi akan shi. To kaga iya faɗi a lokacin ya ce bai cancanta ba ya faɗi abinda bai da haƙƙi. In kuntu qultuhu faqad alimta, ya Allah in har na gaya musu wannan magana ka sani, ni ban gaya musu ba Allah. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik, Allah ka san abinda yake raina, ban san abinda ke gare ka ba. Sai ya ce mine, innaka antal allamul ghuyub, kai ne wanda ka san gaibi gaba ɗaya, kai ka san shi. Ma qultu lahum illa ma amartani an ibudullaha rabbi wa rabbukum, ban gaya musu ba komi, ban ce musu ba komi, sai abinda ka ce in ce musu. Ku bautata ma Ubangiji Allah, Ubangiji na Ubangijin. To kai da kai ta bin shi don a cece ka. To gashi can ya ce bai ce ma ba komi, kawai ca ne musu Allah, ku bauta ma Ubangiji Allah, Ubangiji na Ubangijin. To kai ka zo gurin shi kana neman ceto, kaga anan shine duk wanda ka bi ba ta hanyar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da tsiman ya cece ka, shine Allah ya ce sayakfuruna bi ibadatihim, za su kafirce ma tsakaninsu ibada da suka yi. Saboda tsiman kai tubus kawai ya zo ya cece ka. Wa yakununa alaihim didda, su zamanto kishiyoyi a wannan rana. Kai jama'a, gamuwa da Allah ba abun wasa bane. Kawai ka tsaya kai tukuru, kai kukan zunubi a kanka, kai kuka Allah ya gafarta maka. Abin da muke so da Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe mu wannan al'umma, ya zaɓa mu wannan wata, watan Ramadan, don mu tuba mu wanka mu zazzage duk wani abin da muka sharɓo. Ana cewa an ga watan Ramadan na sallah, mu kuma ya kasance an yahe mu zunubanmu gaba ɗaya. Allah ya zaɓe mu da ya ɗora mu a cikin wannan da yake ba mu lokuta na mu wanka. Ai zaɓi ne, zaɓi ne na Allah subhanahu wata'ala. Ana cewa an ga watan Ramadan, mun kuma an wanke mu zunubanmu gaba ɗaya. To yaya za a yi mu samu wannan? Sai mun yi azumi, azumi. Menene azumi, azumi? Za mu yi azumi ba ishirwa ba ce ba da yunwa kaɗai azumi. Mu yi azumi mu kakkame daga jikinmu dukkan abin da Allah ba ya so. Mu yi azumi da idanuwanmu. Mu yi azumi da harshenmu.
mu yi azumi da ƙawahuwanmu. Kada ƙawahuwanka su je gurin abin da Allah baya so. Kada ka dinga kallon abin da Allah baya so. Kai ya kasance kunnenka kullum music ganga kawai a more kuma kana azumi. Kai azumi da kunnenka. Kai azumi da idanuwanka. Kai azumi da ƙawahuwanka. Wannan ka kare jikinka ne. Sannan ka dukuwa zuwa ibada. Salloli, Alkur'ani, sadar da zumunci, saraka, biyayya ga uwaye, da duk abin da Allah yake so ka dukuwa ka yi. Wata ɗaya ne ya jama'a za a kankare ma zunuban gaba ɗaya, kai yanzu bai kai wata, saura kwana nawa? Saura kwana 20 in ya cika ko? Saboda haka duk wanda ya barci a kwana 10 yanzu ya holka. Tashiwar tsake, kal ai banda kai, abin da muka yi daidai Allah ba mu ladan, abin da muka yi kuskure Allah gafarta mana. Ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawarka dan kai ka sani mu bamu sani ba Allah ka sanya wannan karatu ya zama sabon shigan mu aljanna gaba daya da yawa daga cikin jama'a sun aiko suna bara addu'a ya Allah muna roƙonka ka biya bukatun su na alkhairi Allah ka biya bukatun su ka biya bukatun mu ya rabbal alamin da yawa daga cikin daliban ilimi wanda za su yi examen sun aiko suna bara addu'a ya Allah muna roƙonka ka hore kirjin su su yi karatu Allah ka ba su su jarrabawa wannan da take zawa Allah ka gafarta mana ka gafarta mu uwayenmu Allah ka sanya mu daga cikin waɗanda zaka diyauta daga shiga wuta a wannan dare namu na Ramadan Rabbana la tazigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun Wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.